wannan Gfresh ne uwa ɗaya uba ɗaya. Assalamu alaikum, suna na James Baby wato James Baby. Ba kwa ganin jini kam? Ni da Gfresh uwa ɗaya uba ɗaya. In ma ba ku yarda ba zai faɗa muku da bakin shi. Ko ku yarda ko ka ku yarda. Da shi da bakin shi sai gaya muku uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ko ku yarda ko ka ku yarda uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. In kai kuma na dawo kanka ka fito duniya ka faɗa musu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Abin nan ya isa haka, ni da ɗan uwana jini na kuma a hana ni ganin shi, ka fito fili in ganka. Uwa ɗaya uba ɗaya, bari in muku rafi ku ji. Mijin Nicki Minaj, Gfresh. Ma tabbas ni Gfresh Alamin Kano State Material uwa ɗaya uba ɗaya muke da ƙarangiya. Yauwa da ni da ƙarangiya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Yauwa ni na sha nono na sakawa ƙarangiya. Yauwa ƙarangiya dai yauwa tana cikin sababbin yara da nake recruiting. Da ita da ƙarangiya da Sudes zan ga wane ne zai riga kaiwa 100k followers. Duk wanda ya riga kaiwa 100k followers tsakanin ƙarangiya da Sudes to zan yi celebrating ɗin ɗaya. Saboda haka ƙarangiya, wai ba ku ji rafin ɗin da ƙarangiya ta saki ba ne? Ku 'yan kallo 'yan comment section ba kwa kallo ne? Wannan rafin ɗin da ƙarangiya ta saki shi kaɗai ya isa a biya ƙarangiya. Ƙarangiya a karo na biyu. Yau zan nuna muku ni ba ƙwaila ba ce, cikakkiyar budurwa da ku dube ni sama da ƙasa. Ina da diri iya diri. Ƙarangiya akwai shape. Irin wannan shape ɗin na ƙarangiya ai ba din mace ba. Wannan full option ce ƙarangiya. Ƙarangiya a karo na biyu. Welcome to join us into kamfanin Soki Burutsu ƙarangiya. Ƙarangiya ƙanwar garba mijina. Sannan ƙarangiya yara da suke ta bidiyoyi a cikin wannan watan gabaki ɗaya dubunnan yara suna ta bidiyoyi. So ni kun san duk wani wanda ya bidiyo a kaina to sai ya samu original conquered followers, kuma sai ya samu viral, kuma sai ya samu original followers, kuma sai ya samu abin yi. Welcome to join kamfanin Soki Burutsu ƙarangiya.